Shin a wannan yakin idan ba a yi nasara ba a yakin da Amurka take da Iran, Amurka na iya jefa makamin nukiliya zuwa kasar Iran kenan? Yi tunanin hakan, idan har hakan ta faru kuma Amurka ta jefa bom a babban birnin Iran wato Tehran da karfin ikon bom din da aka yi amfani da shi a Japan, me zai faru? A daidai lokacin da bom din nukiliya mai nauyin kilotons 15 ya fashe, zai haifar da wani haske mai tsananin gaske wanda zai iya makantar da mutane na ɗan lokaci har zuwa nisan kilomita 30 zuwa 35. A tsakiyar inda fashewar ta afku a tsakanin kilomita 1, dukan mutane da sauran abubuwa masu rai za su ɓace nan take kamar ba a yi su ba. Gine-gine za su ruguje gaba ɗaya, sannan adadin mace-mace zai kai kashi 100 cikin 100. A tsakanin kilomita 1 zuwa 3, kusan kashi 70 zuwa 80 cikin 100 na mutane za su rasa rayukansu nan take. A tsakanin kilomita 3 zuwa 5, dubban mutane ne za su sami munanan raunuka, sannan gobara mai girma za ta tashi. A tsakanin kilomita 5 zuwa 8, tagogin gine-gine za su farfashe kuma mutane da yawa za su ji rauni. Sannan a tsakanin kilomita kusan 20 za a samu gubar nukiliya da za ta shafi mutane da dama. Yanzu idan yawan jama'ar Tehran ya kai kusan miliyan 10, wannan fashewar na iya kashe mutane kusan 500,000 nan take. Kuma nan da wasu kwanaki adadin mace-macen na iya hauhawa zuwa miliyan 1.5.